magajin garin Bodinga Foundation yau ana ta buki. Haya dan takara ne mai waka, ubani tambari na magajin gari Kuti Foundation. Biki ake na yaya matasa don ci gaban su ya dau action. Injiniya Aminu Salihu shugaba na wannan foundation, baba mai halin kyautawa, magajin garin Bodinga Foundation ake ta baki ana shagali. Samarin mu masu sana'a, kyan hali gami da tabi'a, mata mazan su aka yaye dan taimako gurin al'umma. Kowa ya zo ya samu sana'a, teloli akwai a cikin su, kanikawa akwai a cikin su, gefen mai akwai 'yan mata, wasu cikin su sun iya saka. Na so ko ƙara ban labari, to har da kai fa kai mai waka. Aminu Salihu ya batun cleaning in ka je foundation, sakatar da dukkan samari irin ka masu aikin waka, sun zo gurin su koyi sana'ar hannu dan su kai labari. Gashi wane ne ka wanga jihadi na taimako gurin al'umma da ya dodiya su koyi sana'a. Kasa Aminu dan Bodinga, wane Aminu dan Bodinga kwarai, magajin garin Bodinga shine ya dauki wanga lalura dan rayuwar diya ta yi kyawu. Shi taimako hali ne aine, farin cikin maza mata ne, gurin talaka shi gata ne, mai taimakon marayu shine kwamishina na hilaye ne, na gwamnatin buwal dodo ne, uban safi na ogana ne, jagoran tafiyar uban doma a cikin garin Bodinga. Ku ja mu je yan anshi, jagoran tafiyar uban doma a cikin garin Bodinga. Tarwatsa tsintsiya takinsa, azzalumai suna shakkunsa, munafukai suna tsoronsa, talaka na kiran sunansa, da sun gane shi sai son ansa. Ga magajin garin Bodinga, baba Abdul uban su Safina, tauraron duniya mai yawo. Maza ku zo ku koyi sana'a, mata ku zo ku koyi sana'a, sana'a take rike girma, wallahi wanda bai da sana'a duk girmansa dan yawa ne. Wasu na gurin ɗinkin tela, wasu na wurin ɗinkin tela, wasu ko suna harkar shayi, wasu na wurin harkar shayi, wasu ko suna turin baro, wasu ko suna turin baro, wasu ko suna nan kafinta, wasu ko suna nan kafinta. Wasu cikin mana harkar walda, wasu cikin mana harkar walda, wasu ko ai a taɓa sun ɗauka, wasu ko ai a taɓa sun ɗauka, wasu ko ai suna gyaran mota, wasu ko ai suna gyaran mota, wayansu ko suna gyaran mashin, wayansu ko suna gyaran mashin. Ni ko ina cikin harkar waka, mu ma muna cikin harkar waka. Yawan ilahu ya aje bayansa, godiya muke ya Allah. Magajin garin Bodinga Foundation ta kira na gari, injiniya Aminu Salihu shugaba na foundation ɗinmu ya taimaka masana'a. Jajirtaccen mutum mai kishi, dan takara na zo gaishe shi, ni na shigo da baitocin shi, tare da mu faɗan anshin naka manta mana gaishe shi. Foundation, foundation, haya, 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 foundation, foundation, haya, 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 foundation, foundation, jajirtacce, ku kire shi jajirtacce, gaishe shi jajirtacce, sunan shi jajirtacce, Aminu jajirtacce, dan Salihu jajirtacce, ya bamu jajirtacce, oganmu jajirtacce, mai foundation ake ta baki ana shagali. Haya kai manyan mu duk sun taru, sun zo gurin ga duk mun gansu, musamman cikin PDP sun zo suna ta yin lale lale gare mu yan foundation. Uban doma baba Sa'idu ya zo yana ta yin lale lale gare mu yan foundation. Abdullahi mai gwandonmu ya zo yana ta yin lale lale gare mu yan foundation. Bello Gwaranyo mai fatin mu ya zo yana ta yin lale lale gare mu yan foundation. Honorable Sagir Babarawa
ya zo yana ta yin lale-lale gare mu 'yan foundation. Honorable Aminu Balabo ya zo yana ta yin lale-lale gare mu 'yan foundation. Magajin garin Bodinga ya zo yana ta yin lale-lale gare mu 'yan foundation. Ta faru ku Saudi ya zo yana ta yin lale-lale gare mu 'yan foundation. Injiniya Aminu Salihu ya zo yana ta yin lale-lale gare mu 'yan foundation. Shugaban foundation ya zo yana ta yin lale-lale gare mu 'yan foundation. Fansat Usman Arzika ya zo yana ta yin lale-lale gare mu 'yan foundation. Fansat Hallirun Sibawa ya zo yana ta yin lale-lale gare mu 'yan foundation. Umaru dan masanin Bodinga ya zo yana ta yin lale-lale gare mu 'yan foundation. Bashir Bala Bodinga ya zo yana ta yin lale-lale gare mu 'yan foundation. Ma'ajin Bodinga ya zo yana ta yin lale-lale gare mu 'yan foundation. Mai nasarar mu Biliba ya zo yana ta yin lale-lale gare mu 'yan foundation. Honorable Dan Hutu ya zo yana ta yin lale-lale gare mu 'yan foundation. Anas Bala Bodinga ya zo yana ta yin lale-lale gare mu 'yan foundation. Sannan membobi sun zo suna ta yin lale-lale gare mu 'yan foundation. Maza a cikinsu sun zo suna ta yin lale-lale gare mu 'yan foundation. Hada 'yan matansu sun zo suna ta yin lale-lale gare mu 'yan foundation. Hada 'yan yaransu sun zo suna ta yin lale-lale gare mu 'yan foundation. Sannan manyansu sun zo suna ta yin lale-lale gare mu 'yan foundation. Ni ma ina ta yin lale-lale gare ku 'yan foundation. Allah ya samu dace. Amin.